بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما سو كلام دا سورة رمو وطندك كلام دا وطندك سورة رمو كيف لكم وطند إن شاء الله زاس كلمكم سورة رمو ta hanyoyin yadawa da kuma tattara bayanai ta zamani. Mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana mun shiga daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira na da shekara 1429, daidai da 22 ga watan March shekara ta 2008. Masu kallo da saurare, kuna kallonmu kuma kuna sauraronmu ne daga Markazu Salafiyya number 41 Major Road, Tudun Wadar Zaria, Jihar Kaduna, Najeriya. ‘Yan uwana musulmi, a wannan dare za mu ainihin fara karatun matanin littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Al-Imamu Abu Ja'far al-Tahawi, Allah ya gafarta mishi. Wannan littafi mun fi shekara 20 muna karanta shi kuma muna karantar da shi. Sai dai karan farko da muka fara daukan shi a cikin kasusuwa shine a 1995, yau kamar shekara 13 da suka wuce, a inda tsakanin watan September da watan October na wannan shekarar muka karanta wannan littafi kasusuwa 17, kowane kasa ɗaya daga ciki awa ɗaya da rabi. Muka karanta matinin wannan littafi, muka yi sharhohin shi a takaice. Daga baya mun sake ainihin ɗauko karatun wannan littafi a wannan masallaci, a inda muka zo muka fara ainihin yi mishi sharhi mai faɗi. Sai dai saboda wasu ainihin uzurori a lokacin sai muka tsaida karatun. To gashi a yanzu insha Allah ta'ala za mu karanta zallar matanin wannan littafi, sai ɗan ta'aliqat ɗan kaɗan waɗanda sharhohi da ba a rasa ba waɗanda za mu ainihin rinƙa yi insha Allah ta'ala. Ba dan komai ba, domin wancan aikin za mu cika shi da ikon Allah. Ma'ana za a zo a ci gaba da karatu da kuma sharhin wannan littafi, cikakken sharhin shi insha Allah ta'ala. Shi wannan littafi na Al-Imamu Abu Ja'far al-Tahawi, littafi ne ɗaya tamkar da dubu a cikin irin matsalolin da yake tattaunawa. Domin littafin yana ɗauke da aƙidojin da Allah ya aiko manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da su. Kuma shi wannan littafi yana ɗauke da aƙidoji ne waɗanda su ne manya-manya ɗin nan na cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa, suka ƙudurce a cikin zukatansu, irin su Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq da Umar al-Faruq da Uthman az-Zunnurayn da Ali Abu Sibtayn, waɗannan manya-manyan sahabbai da waɗanda suka zo bayansu daga cikin sahabbai, dukkansu wannan littafi ya tattaro aƙidojinsu. Daga cikin manyan malamai na fiqhu da tafsiri da hadisi, wannan littafi ya tattaro aƙidojinsu kamar su Al-Imamu Abu Hanifa da Al-Imamu Malik da Al-Imamu Shafi'i da Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, irin su Al-Imamu Al-Auza'i da irin su Imamu Lays ibn Sa'd, manya-manyan malaman tafsiri kamar irin su Al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari, irin malaman hadisi waɗanda suka kai suka komo irin su Al-Imamu Nasa'i da irin su Al-Imamu Al-Bukhari, wannan littafi din yana ɗauke da jimillar aƙidojinsu ne.
dan haka zamu zo mu ji wata takaitacciyar magana da wani kosasshen malami a cikin fiqhu yayi al-Imam al-Allama as-Subki a inda yake alhamdulillah mazhabobin nan guda hudu na fiqhu gaba dayan su a bisa gaskiya suke kuma sun yadda da aqida al-Imam al-Tahawi to alhamdulillah mu ma ita ce aqidar tamu wannan aqida mabara ta aqidar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce wanda ba a gurbata ta da wani mugun abu ba shine wannan malami yake kokarin tattarawa insha Allah ta'ala kamar yadda nace da yake a tattakaita zamu karatun wannan littafin mu ne maka ishara akan ka je ka saurari muqaddima da muka yi wannan littafi kasab goma a wannan masallaci na karatun wannan littafi dangane da aqidar annabi sallallahu alaihi wasallama wadda a yau ita ce aka fi saninta da aqidatu salafi wa ashabul hadisi aqidar malaman farko da kuma ainihin malaman hadisi mun yi ainihin sharhin wadannan abubuwa da kuma tsoratar da mutane game da munanan aqidoji irin aqida ta qadariyya da aqida ta jahmiyya da aqida ta mu'attila da makamantansu sannan da kuma tsoratar da mutane game da ilmul kalam ilmomin da suka haifar da fitintunu waɗanda har yau sune suka saka musulmi a mafi yawancin musibar da musulmin duniyar yau suka ainihin fuskanta in ka saurari waɗannan kasusuwa zaka gamsu da dimbin bayanai waɗanda muka gabatar muka kuma ainihin karanto su daga ainihin wuraren manya-manyan malamai Allah madaukakin sarki ya taimake mu wane ne al-Imam al-Tahawi wanda ya rubuta wannan littafi shi dai wannan malami sunan shi Ahmad dan Muhammad dan Salamatu dan Salama dan Abdul Malik al-Azdi kaji Balarabe ne gogaggen Balarabe na asali daga cikin ainihin salsala Azdawa waɗannan Larabawa ne yan asali al-Hajri al-Misri mutumin kasan Masar al-Tahawi dan anguwar Taha ana ainihin wato danganta shi zuwa ga ainihin wannan kauye ko kuma anguwar su wanda ake ce mata Taha shine ake ce mishi al-Tahawi an haife shi hijira annabi na da shekara 239 kuma ya rasu hijira tana da shekara 221 ya shekara 92 a duniya kenan kuma a yau in ka lissafa shekarar shi 1108 da rasuwa Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi malaman hadisi barka ji abin da suka siffanta wannan malami da shi suka ce kana rahimahullah fiqatan sabtan fahiman faqihan aqilan aliman bi ikhtilaf al ulama basiran bit tasnif zahidan wa wari'an جليل القدر فقيه البدر haka suka siffanta shi suka ce wannan mutum amintacce ne mutumin kirki kuma tabbatacce a wajen kirkin nashi mai fahimta da fasaha kwararren malamin fiqhu ne mai hankali da kaifin basira sannan ya kware game da sanin matsalolin da malaman fiqhu suka yi sabani a kansu kuma ya goge a wajen rubuce mutum ne mai taka tsantsan da duniya mai tsantseni mai girman daraja Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya rubuta littafai da yawa daga cikin littafan shi akwai littafin sharhu ma'anil asar wannan littafin mujalladi 5 ne yadda yake dibo hadisai masu rikici su da kansu hadisan ka karanta suka kasa fahimtar su sai ya ainihin wato zo yayin sharhin waɗannan hadisai a cikin mujalladi 5 ya sake rubuta wani littafi mai suna sharhu mushkilul asar hadisan da in ka dube su isu ka hada su guda biyu sai kaga suna karo da juna ya rubuta littafi mujalladi 16 akan haka sannan ya rubuta littafi hadisai ne waɗanda al-Imam Shafi'i yayi hujja da su ya sanya wa littafin sunanun nasa'i ai sunanun shafi'i sannan yana da littafi ahkamul qur'an sannan kuma sai wannan littafin wanda ke hannunmu wanda cikakken sunan littafin shine bayanu aqidati ahli sunnati wal jamaa sunan littafin kenan bayanu aqidati ahli sunnati wal jamaa
bayanin aqidar ahlus sunna sahabbai kenan wal jama'a da jama'ar muslimi wadanda suka biyo bayan sahabbai akan musulunci Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi to bari ku ji abin da al-allamatu subki ya fadi cewa yi jumhurul madahib al-arba'a ala al-haq yuqirruna al-aqidata yuqirruna aqidata at-tahawi التي تلقاها العلماء سلفا وخلفا بالقبول ايتي دكا مذهبو بي قداهو دا حنفية دا مالكية دا شافئية دا حنبلية دكا سو اكن قسكيا سكي تبتا دا اقيد الطهاوي ودا مالمي تندا هر ودن دا سكا زوبايان سو سكا امشيتا كما سكا اين هنيا دلئتا الله مدوكا كنسر كيتي مكيمو ببا مالمي الامام الطهاوي يتي بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara bayanin aqidar ahlus sunna da jama'ar musulmi wadanda suka yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wabihi nasta'inu aurin Allah muke neman taimako alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu gaba dayan su qala al-allamatu hujjatul islam babban malami hujjar musulunci Abu Ja'far al-Warraq Abu Ja'far al-Warraq malam dan takarda kenan ma'ana yana sana'ar takarda ko kuma cikin dangin shi akwai masu aikin takarda mutanen da suke aikin sai da takarda wanda ake kunshe kosai da ita ko ake buga littafai da ita a wancan zamani su ake kira al-Warraq ina fatan an gane to da Hausan ka tashi fassarawa sai ka ce dan takarda sai dai kuma kalmar dan takarda a wurin Bahaushe ta dauki wata ma'anar dan haka ce dan takarda a wurin Bahaushe asalin ta makaryaci dan haka Bahaushe idan dan boko ya zo ne mai sharhin wani abu sai ya ce to kai hankali wani fa dan takarda ne to wai mayaudari ne makaryaci ne amma abin da yake ake nufi da al-warraq anan shine wanda yake sana'ar sayar da karanga wanda ake kunshe kosai ko takarda wanda ake zuwa ana aikin buga littafai da ita to al-imam at-tahawi kenan at-tahawi mutumin kauyen taha bi misra a kasan misra ya zauna anan ya rubuta wannan littafi rahimahullahu Allah ya gafarta mai wannan muqaddima ce wadda dalibi ko kuma mai ruwaito wannan littafi shi ya faɗi wannan ba wai shi malamin ne yace qala al-allamatu ba a mai ruwaito littafin daga malamin ne shi malamin qala man muqawwilu qala shi malamin ne muqawwilu qala shine ya faɗi maganar da za ta biyo baya amma قال العلامة حجة الإسلام ويفت ونن جملر إتاكي ونديكي رويتو للتافن داقا مالم كوكما ونديكي قفا للتافن نافاتر أنغاني شما لم نغا كلمة ديفري تيواي هذا ذكر بيان أقيدة أهل السنة والجماعة ونن أمبتوني قمد بيان أقيدة أهل السنة والجماعة ميأتي نفيد أهل السنة abinda ake nufi da sunna anan shine addinin musuluncin da annabi ya zo da shi to sahabbai su ake cewa ahlus sunna ma'ana su ne suka tsaya akan addinin musuluncin da annabi ya zo da shi to duk wanda ya yadda da musuluncin da sahabbai suka zo da shi daga annabi sallallahu alaihi wasallama to shi kuma sai a ce mishi aljamaa dan haka an aka ce qala ahlus sunnati wal jamaa ahlus sunna da jama'a sun ce wato sahabbai da waɗanda suka zo bayan su su ake nufi ahlus sunnati wal jama'a to amma sai abin ya zama kuma suna ya zama laqabi hatta ga mabiyan sahabban su ma sai su ce mu ahlus sunna ne duk daidai ne ba kuskure bane ina fatar an gane na'am yace to wannan bayani ne na aqidar ahlus sunna su ne sahabbai wal jama'a da kuma sauran jama'an musulmi waɗanda suka biyo bayan su ala mazhabi fuqaha al milla abisa mazhabar malaman fiqhun addinin musulunci su wane ne malaman fiqhun addinin musulunci abi hanifa akwai al imamu abu hanifa a ciki an-nu'man ibn sabit al-kufi nu'man dan sabitu mutumin kasar kufa ta iraki wa abi yusuf da almajirin Abu Hanifa mai suna Abu Yusuf wannan ita ce aqidar shi
wane ne Abu Yusuf shine Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari Yaqub dan Ibrahim Balansari wa Abi Abdullah da baban Abdullah shi ma almajirin Abu Hanifa ne me sunan baban Abdullah sunan shi Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'ina Allah ya kara musu yarda ko Allah ya yarda da su baki daya wadannan malaman fiqh ne na addinin musulunci to aqidar Abu Hanifa ita ce aqidar Maliku domin Maliku malamin Abu Hanifa Abu Hanifa malamin Maliku ne dan haka aqidar Abu Hanifa ita ce aqidar Maliku Maliku malamin Shafi'i ne dan haka aqidar da Maliku yake da ita ita Shafi'i yake da ita Shafi'i malamin Ahmad ne aqidar da Ahmad ibn Hanbal yake da ita ya dauko ne daga wurin malamin shi Shafi'i wanda ya dauko daga wurin malamin shi Malik wanda ya dauko daga wurin malamin shi Abu Hanifa sannan al-Imam Ahmad ibn Hanbal malamin Bukhari ne Imam Ahmad ibn Hanbal malamin ainihin Tirmidhi ne Imam Ahmad ibn Hanbal malamin Abu Dawud ne ma'ana waɗannan al'umma da kake jin su manya-manyan sahabbai daga cikin ainihin wato ma'ana almajirai daga cikin almajiran waɗannan malaman fiqhu da su malaman fiqhu in ka ture su gaba daya sune malam ya kira su da cewa fuqaha'ul milla malaman fiqhun addini to wannan littafin jama'a yana bayyana jimillar aqidar su ne dan haka in ka kudurta aqidar dake cikin wannan littafi aqida ku daya da Imam Maliki aqida ku daya da Abu Hanifata aqida ku daya da Shafi'i aqida ku daya da Abdullah ibn Mubarak duk malaman fiqhu aqida su kenan wanda duk ka ganshi da wata aqida sabani wannan to ta wayeye wasu Maliku ina fata an gane dan haka duk wanda kaga yana da wata aqida ba wanda ke cikin wannan littafi ba to wannan aqidar kuma barbarayyan yawa ce amma su Imam Maliku ba su san da ita ba dan haka kaga Abdul Wahid Ibn Ashir a cikin littafin shi da yake bai yadda da aqidar Imam Maliku ba sai ya ce a wajen aqida ka kudurta aqida Ash'ari a wajen fiqhu ka kudurta fiqhun Maliki a wajen dariqa kuma ka kama Junaidu to tambayar da ake ita ce Imam Maliku yana da aqida eh yana da aqida me yasa Abdul Wahid Ibn Ashir bai yadda da wannan aqidar ba sai dan bai yadda da aqidar Imam Malik ba dan haka yace wajen aqida ka kama ainihin Ash'ari a wajen fiqhu to sai ka kama Maliku to abin cewa idan har ya kyamaci aqidar Imam Maliku saboda yana ganin ta lalatacciya yaushe aqida za ta baci fiqhu ya kyau dan haka kun ga kuskure ya faru ga Abdul Wahid a ainihin wato cikin tsarin shi dai Allah ya kiyaye to shine sai malam yace wa ma ya'taqidunahu kuma wannan bayanai ne na abubuwan da suka kudurce min usuluddin na daga ka'idojin addinin musulunci wato fundamentals ka'idoji rukunai na abubuwan da suka shafi sune tushe na addinin musulunci to akwai bayanan waɗannan a cikin wannan littafi wa yadinuna bihi rabbal alamina wanda da wannan abin suke yi wa Allah ubangijin halitta addini abin da ke cikin littafin nan jama'a da shi Imam Maliku yake wa Allah addini da shi Shafi'i da Ahmadu da duk malaman fiqh wannan ita da suke wa Allah addini Allah ya taimaka babban malami al-Imam at-Tahawi yace نقول في توحيد الله كما دا دانتا الله سي موتي معتقدين بتوفيق الله منا ماسو قدرت تشيوا داچيوا ا ورين الله تكي مي زامو تشي كما دا عقيدر الله دايا ني كو با دايا بني مو ابين دا زامو تشي تشيوا مكي ان الله واحد الله دايا ني لا شريك له كما الله باشي دا ابوكين تاريا jama'a kun ji aqidar mu game da Allah madaukakin sarki aqidar mu mu musulmi irin aqidar sahabbai ce aqidar da suka samo daga tiyayyan halitta annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah daya ne ba dan komai ba saboda Allah da kanshi yace fa'alam annahu la ilaha illa Allah ka sani cewa babu wani abun bautawa
إلا الله أو نور يتي قل هو الله أحد كتي الله دواني رك waɗannan kaɗan daga cikin ayoyin alƙur'ani waɗanda su suka sa muka amince Allah ɗaya ne mu bam yadda Allah biyu bane irin aqidar da majusawa masu bautar wuta mutanen Iran suka ɗauka cewa Allah biyu ne akwai Allah haske akwai Allah duhu duk inda kaga haske to Allah haske ne ya nuna Allah takashi a wurin duk inda kaga duhu Allah duhu ne ya nuna halin shi na duhu a wurin wannan irin aqidar ta yi daidai da aqidar wasu jama'a a cikin musulunci da suke kiran kansu qadariyya ko kuma aka kira su da qadariyya wadanda annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi a cikin hadisi sahihi da al-imam ahmad da abu dauda da ibn majah da darimi suka ruwaito manzo allah sallallahu alaihi wasallama yace al-qadariyya majusu hadhihi al-umma manzo allah yace qadariyya sune majusawan wannan al-umma to me alakar qadariyya da majusawa majusawa sun ce Allah biyu ne to qadariyya su kuma jahamiyya da makamantansu su kuma sun ce akwai Allah sharri akwai Allah alheri duk inda kaga alheri ya faru to Allah ne duk inda kaga sharri ya faru to ba Allah ne ya ainihin halicci asalin shi ba a shi wanda yayi shine ya halicce shi ba wai ba shi ya halicce shi yanzu kenan mahallita guda nawa ne a wurin su akwai mahallicin alheri akwai mahallicin sharri kaga fuskar da ta sa kenan annabi yace alqadar ko qadariyya majusu hadhihi al-umma yace sune majusawa wannan al-umma majusawa sun ce Allah biyu ne su ma wadannan sun ce mahallici biyu ne to sai Allah ya tattara su yace wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn Allah yace kar ku dauki alloli guda biyu innama huwa ilahun wahidun Allah kwaya ɗaya ne ina fatan mun gane idan jama'ar musulmi sun gane wannan da kyau to za ku gane akwai hadarin ka dauki wata aqida wadda bata yadda cewa Allah ɗaya bane dan haka jama'a Allah guda ɗaya ne mu musulmi bamu yadda da aqidar kristoci ɗan mushan da suka ce ainihin Allah uku bane Allah madaukakin sarki yace laqad kafara allazina qalu inna allaha salisu salafati wadanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai masu cewa annabi Isa Allah Allah shi ma Allah mala'ika jibrilu Allah ko kuma su ce Allah Allah ne Isa ma Allah ne sannan Maryamu ma Allah ce ma'ana su da kansu innahum lafi qawlin mukhtalif suna cikin maganganu masu karo da juna dan da suka zo tabbatar da ukun kuma sai suka saba waye za a sa na ukun wasu suka ce Maryam ce ta uku wasu suka ce Jibrilu ne na uku din Allah madaukakin sarki ce to wadanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai babu wani Allah sai guda ɗaya Allah kwaya ɗaya ne yan tariqa masu cewa wahdatul wujudi cewa komai ka gani Allah ne ko kuma wahdatul mawjudi duk abin da ka ganshi a duniyan nan Allah ne waɗannan mutane su ma sun zama kafirai domin in ya zama masu cewa Allah biyu ne sun zama kafirai masu cewa Allah uku ne sun zama kafirai ina kuma wanda yake duk abin da ka gani a duniya gaba ɗaya da mutum da jaki da alade da kare shi ma Allah ne waɗannan mutane su ma sun zama zunzurutun kafirai kamar yadda waɗancan suka zama zunzurutun kafirai dan haka jama'a game da ɗayanta Allah to aqidar mu ita ce Allah ɗaya ne Allah ba biyu bane Allah ba uku bane Allah ba komai Allah bane kuma ba Allah shine komai ba Allah ɗaya ne wa ma min ilahin illa Allah babu wani abin bautawa sai kwaya ɗaya rabb shine Allah wannan ita ce aqidar mu shine abin da muke faɗi kuma ita ce aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce aqidar sahabbai ita ce aqidar malaman tafsiri ita ce aqidar malaman fiqh ita ce aqidar malaman hadisi duk wani musulmi kuma wannan ita ce aqidar shi domin wanda bi ya saba wa wannan to babu wani tawili da zai yi ya tabbata kafiri shi ba musulmi bane dan haka ya jama'a babu wani Allah a duniya kakkab da lahira babu wani Allah a sama ko a ƙasa babu wani sai shi kadai bai da abokin tarayya
sarki da daukaka sun tabbata gare shi. Wannan kenan dangane da cewa inna allaha wahidun, Allah ɗaya ne. Idan ka yadda Allah ɗaya ne, ma'anar wannan yaddar taka shine Allah ɗaya ne game da ayyukan shi, Allah ɗaya ne game da ayyukan da za ka yi mishi, sannan Allah ɗaya ne game da muƙaman shi da siffofin shi. Me wannan magana take nufi? Allah ɗaya ne game da ayyukan shi. Allah shine mahalicci, Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa, Allah shi ke gudanar da komai. Wannan shi ake kira rabbaniya ko rububiya, ma'ana Allah maɗaukakin sarki shi ke halitta, shi ke gudanar da wannan halitta. Idan ka yarda da Allah a wannan matsayin, to ka samu ɓangare na farko daga abin da ake nufi da ɗayantaka Allah a wajen ayyukan shi. Sannan ayyukan da za ka yi wa Allah kai kuma su ake kira ibada. To waɗannan ayyukan ka yi mishi shi kaɗai, kamar yadda shi kaɗai ya yi nashi ayyukan, to in ka tashi bauta mishi kuma shi kaɗai ya cancanta ka ainihin bauta mishi. Bai halatta ka haɗa wani a wajen bauta Allah ba. Wannan nan ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, ko wali ne, ko salihi, ko aljani, ko uwa, ko uba, ko malami, ko mai fatawa, ko menene, Allah kadai ake bauta shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wannan bauta jama'a daga ciki akwai kauna, nau'in kaunar da ake wa Allah shi kadai ake wa, ba a yi wa wani irinta. Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, masu imani suna tsananin son Allah, son da ba a yi wa kowa sai Allah shi kadai. Haka tsoro, tsoro irin wanda Allah kadai ake wa ba a yi wa kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Haka durƙuso ko rusunawa ko sujuda ko neman buƙata, duk abin da ya zama ya kadaitu ga Allah, to wannan abin in ka tashi yin shi ga Allah, ka yi wa Allah shi kadai, to wannan shi ake nufi tauhidin ibada ko tauhidul uluhiyya. Idan aka samar da wannan, to ka samu ɓangare na biyu na daga abubuwan da kake nufi da cewa Allah ɗaya ne. Allah yana da wasu darajoji, da wasu muƙamai, da wasu siffofi waɗanda shi kadai yake da su. Waɗannan siffofi da darajoji na Allah ba wanda yake da su duk duniya da lahira, ba wanda yake da su sama da ƙasa, ba wanda ya isa ko annabi ko manzo ko mala'ika ko waliyi ko ƙudubi ko gausi ko shehi ko sayyidi, ba wanda yake da wannan daraja da wannan siffa sai Allah shi kadai. Idan ka amintu cewa Allah yake da waɗannan darajoji da waɗannan muƙamai, shi kadai ba shi da abokin tarayya, to ka samar da tauhidi dangane da daraja da matsayi da sunaye da siffofi na Allah maɗaukakin sarki. Ashe duk sanda ka buɗe baki ka ce inna allaha wahidun, Allah ɗaya ne, ba wai kalma ce kawai wadda yadda ka ji ta haka take ba, tana ɗauke da wasu ma'anoni a ƙasa. Allah ɗaya ne a wajen ayyukan shi, don haka baka yadda wajen Allah, Allah ya nemi taimakon wani ba, ba wanda ya taimaka Allah, kuma Allah bai nemi agajin wani ba. Duk abin da Allah ya yi shi kadai yayi, duk abin da za ka yi wa Allah kuma shi kadai za ka yi wa, kakka shigo da wani. Sannan duk wasu darajoji da ka yadda Allah yana da su, to ka yadda ba wanda yake da irin su sai shi. To in ka samu wannan, shine ka samu cewa inna allaha wahidun. Bangare na biyu cewa la sharika la, Allah bai da abokin tarayya. Allah bai da abokin tarayya a wuraren can guda uku. Allah bai da abokin tarayya a wajen ayyukan shi, Allah bai da abokin tarayya a wajen ayyukan da za ka yi mishi, Allah bai da abokin tarayya a wajen darajoji da muƙamai da siffofi da za ka ba shi. To idan ka samu wannan, to an samu cikakkiyar ma'ana ta la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la. To in aka samu waɗannan bayanai da nayi, to an samu cikakkiyar kalima ta shahada ɓangare na Allah maɗaukakin sarki. Za mu zo kuma inda za ka ji abin da ya shafi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai maka bayani a nan ne, kuma za mu ƙara ainihin ta'aliki a kan haka. Don haka jama'a, kun ji aƙidar mu game da Allah, Allah guda ɗaya ne bai da abokin tarayya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ya kai mai saurare da kallo, idan ka fahimci wannan,
sai malam ya ci gaba da baka siffofi na Allah madaukakin sarki din sai ya ce wala shay'a misluhu babu wani abu wanda yake irin Allah babu irin Allah a wajen ayyukan shi da yake yi rububiyyar shi babu irin Allah a wajen sunayen shi da siffofin shi babu irin Allah a wajen ayyukan da ya cancanta kai kuma kai mishi Allah madaukakin sarki bai da tamka bai da kama bai da iri bai da wanda yake matsayin su daya Allah madaukakin sarki shi kadai ne wannan jumla ta biyu kenan jumla ta uku kuwa sai malam yace wala shay ayujizuhu to kuma babu wani abu wanda yake gagarar Allah babu abin da ya faskare Allah madaukakin sarki kuma babu abin da zai faskare Allah madaukakin sarki wannan aqida ita ce aqidarmu babu abin da yake gagara Allah domin babu abin da yake faruwa sai ya zama kafin ya faru Allah ya san da shi wadancan mutane da muka yi bayani na baya sune qadariyya su suna da bakar aqida cewa Allah madaukakin sarki ba shi da ilimi na mustaqbal bai san me zai faru ba sai in ya faru yake sani misali ne fa za su dauke wuta karfe 10 da minti 5 dukkan mu ba mu sani ba dan abu ne a gaibi sai an dauke karfe 10 da minti 5 sai mu ga karfe 10 da minti 5 ne fa ta dauke a lokacin muka sani ko waɗannan mutane sai suka ce wai haka Allah ma yake dangane da abin da zai faru a gaba sarki da daukaka sun tabbata ga Allah Allah ya fi karfin wannan siffa duk abin da ya faru da wanda zai faru da wanda ba a kaddara sababin ba haifar da ko halittar da sababin da zai afkar da shi ba Allah madaukakin sarki yana sanar da shi waɗannan mutane qadariyya ba su yarda cewa Allah yana da ilimi na gaba ba sai dai kawai Allah yana da ilimin abin da ya faru da abin da yake faruwa amma abin da zai faru fa suka ce Allah bai sani ba a ƙarƙashin haka sai suka ce dan haka wasu abubuwa suke faruwa a duniyan nan sai su faskari Allah kun ji mahallin shahid kenan sai su gagari Allah tunda sun zo mishi ne bagatatan bai san da su ba wannan muguwar aqida ce aqidar mu ita ce wala shay ayujizuhu babu abin da yake gagarar Allah wala ilaha ghairuhu babu wani abun bautawa wanda ba shi ba duk wani abu da ake bautawa wanda ba Allah ba to ba Allah bane ba abun bautawa bane ƙarya ake bata lokaci ake malam yace qadimun Allah da dadde ne bilabtida amma bai da lokacin farawa duk da dadewar shi amma bai da lokacin farawa da'imun Allah dawwamamme ne dindindin har abada bilantaha kuma babu sadda zai ainihin zo ƙarshe wannan kalmar da malam yayi amfani da ita kalmar qadimu ba suna bace na Allah kuma ba siffa bace ta Allah dan haka malamai na tauhidi suka ce amfani da wannan kalmar ga haƙƙin Allah indai ta wajen suna ne ko siffa bata halatta ba amma in ta wajen bada labari ne game da Allah to wannan ya halatta ba dan komai ba musulmi yana da abubuwa uku game da Allah game da sunayen Allah yana da matsayi a nan wani matsayi ne shine kai ya kira Allah da wani suna sai sunan da Allah ya kira kanshi da shi musulmi yana da matsayi na biyu game da Allah kai ya siffanta Allah da wata siffa ta Allah madaukakin sarki sai wanda Allah ya siffanta kanshi da ita to da wannan sunaye da waɗannan siffofi ba a samun su a ko ina sai a wurare biyu sune alqur'ani da sunna ingantacciya abu na uku shine musulmi yana iya bayanai da bada labari game da Allah to kofar bada labari a buɗe take wanda ita ba a yi mata kaidi cewa sai abin da yazo daga nassi na alqur'ani ko hadisi ba don anan kana bada jumillar labari ne kamar mai wa'azi ne da zai zo yana sharhi game da Allah madaukakin sarki zai rinka sharhi ne da gwargwadon kalmomin da mutanen za su fahimce shi to idan game da bada labari ne malamai suka ce babu laifin an ce wa Allah qadim amma in game da suna ne ko siffa to wannan sunan ko siffa ba su dace da Allah ba domin ma'anar qadimu shine da dadde wanda yake da lokacin farawa dan haka shi kanshi malam
da yake ya yi amfani da wannan kalma ne wallahu alamu abisa siffa ta bada labari sai yace qadimun Allah da dadde ne amma sai yace bilabti da'in dadewar da ba ta da farko dan kaka fahimci cewa dadewa ce wanda akwai sanda ta fara dan duk abin da kaji an ce da dadde ne akwai sanda ya fara to da yake ya san kalmar yayi amfani da ita a matsayin bada labari ne sai marmaze yace amma fa ba farko dadewar ba farko a ce wannan gida ya dade ina ma'anar dadewa an samu lokacin da aka kafa shi kenan kuma me yasa aka gane ya dade yanzu saboda tsawon lokaci ya kai an samu wasu sababbi dan haka kaga a cikin alqur'ani da Allah madaukakin sarki yake cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim wata muna ainihin wato sa mishi masaukai masaukai har sai ya koma kal urjunil qadim kamar tsohon ganyen dabino ganyen dabino sanda aka yanko shi yana danye sai ka ganshi da fadi idan ya dade sai kaga yana tsukewa har ya zama dan siriri haka farin wata yake sadda ya cika daren 14 ko 15 sai kaga shi cikakke in aka ci gaba da tafiya fa sai kaga yana tsukewa to sai Allah ya siffanta shi da alqadimu anan me yasa aka siffanta shi da alqadimu saboda sabon wata ya taho zai shigo dan haka wancan ya zama me qadimu to kaga ashe yanzu siffa ce ta wata a siffanta shi da qadimu eh siffa ce ta masallaci za a iya cewa tsohon masallaci me yasa saboda ya dade me yasa saboda akwai sabo to amma Allah madaukakin sarki akwai wanda ya biyo bayan shi ne wajen allantaka da ya zama sabon Allah babu sarki da daukaka sun tabbata gare shi dan haka jama'a siffanta Allah da qadim ko da qidam ko kiran Allah da qadim wannan a cikin babin sunaye da siffofi kuskure ne amma a cikin bada labari malamai sun ce babu laifi ina fatan kun bambance Allah madaukakin sarki ya taimake mu sannan sai malam yace la yasna Allah madaukakin sarki baya karewa Allah baya karewa yanzu gunkin da aka yi shi da ƙasa idan lokaci ne lokaci za a waye gari ya zaizaye ya zube ko yayi me kenan ya kare to Allah baya karewa sannan wala yabidu Allah baya bacewa wanda duke bautar wani abu wanda ba Allah ba wata ran zai neme shi ya rasa ya bace kenan to Allah madaukakin sarki baya karewa kuma baya cewa kuma ba a neman shi a rasa duk inda musulmi yake a cikin ruwa ne kama annabi Musa wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka kudubi la ilaha illa anta yanzu da wa yake magana kai tsaye da Allah amma a baya mai Allah yace wa zannuni iz zahaba mughadiban annabi Yunus da ya wa'azi aka ki yadda da wa'azin sai ya fushi sai ya baggare fa zanna an lan naqdir alayhi sai ya tsammaci cewa ba za mu iya kamo shi ba ba mu da iko a kan shi sai ya tafi kuma sai Allah ya sa kifi ya hade shi yana cikin kifi kifi yana cikin teku zuluma ba'daha fawqa ba'd duhun teku duhun cikin kifi fanada sulumati yana cikin wannan duhu sai ya kira wa ya kira Allah ya kira ku ji kalmar da yace la ilaha illa anta kamar gashi ga Allah kaga ashe ya san ko da yake cikin duhun teku cikin kifi Allah bai bace mishi ba kun fahimci bambanci da wanda yake bautawa wanda ba Allah ba yanzu wanda ya baro gunki a ƙauyensu ya taho kogin ƙauyensu ko teku kifi ya haɗe shi zai iya cewa Allah ilaha illa anta dan yana da yaqinin cewa baya kusa da shi amma musulmi mumini annabawa sun san cewa Allah baya bacewa baya karewa duk inda kake kana tare da shi dan haka ku ji kalmar
في أنفاني الضمير نمخاطبة ألا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين kamar gashi ne ya rusunar da kai a gaban Allah amma fa yana ina yana cikin teku dan haka musulmi yana da aqida akan cewa Allah baya bace mishi duk inda musulmi yake yana tare da Allah na'am al-imam al-bukhari ya rawaito hadisi annabi ibrahim sadda ya tashi hijira sai ya dauki matar shi ya tafi da ita wannan mata tashi saratu sai ta yi imani da shi suna cikin tafiya sai suka shiga wani kauye sarkin kauyen kuma fasiki ne mazinaci idan almuru tayi sai sa aje ana lalubo ƴan mata masu kyau matan aure ne ƴan mata ne sai sa a lalubo su din da aka kamo sai a kawo mishi ya zina da ita rannan da ya aika ƴan rahoto sai suka ce ai ranka ya dade wani bako mai suna Ibrahim ya shigo kauyen nan matar shi tafi duk matan kauyen nan kyau sai sarki ya ce to me ake jira da ita aje a kawo ta da aka je aka kawo ta aka taho da ita aka kawo ta guest house ko guest room ɗakin da sarki yake aje irin su yana lalata da su da ta ga yana shiryawa zai taho gare ta sai ta marmaza ta tashi sai ta alwala da ta alwala sai ta sallah raka'a biyu sai ta ɗaga hannu take ya Allah saboda imani da ne da kai na kuma yadda da annabinka Ibrahim sannan na tsara farji na tunda nake wani namiji bai taba zina da ni ba ya Allah kar ka bada dama wannan kafiri ya wulakanta ni ya zina da ni yana tasowa ya tunkare ta sai fadi yana farfadiya yana shure shure yana shure shure sai kuma ta ji tsoro tace ya Allah in ya mutu kuma ni da shi sai a ce ni na kashe shi Allah ka sake shi sai Allah ya sake shi da ya watsake ya sake tafiya yana shiryawa zai dawo ita ma ta sake suka yi haka sau uku menene abun kafa hujja a wannan hadisi abun kafa hujja shine a ina wannan matar take a ɗakin jabberin sarki kafiri fasiki ta nemi Allah a wurin ko bata nema ba da ta nema ta same shi ko bata same shi ba to Allah baya bace wa mumini duk inda mumini yake yana tare da Allah dan haka jama'a kar ku dauki kowa ku saka a zuciyarku sai Allah madaukakin sarki duk inda kuke kuma Allah ba zai bace ba yana nan tare da ku zai kawo muku dauki ina fata an gane Allah madaukakin sarki ya taimake mu sai yake cewa wala yakunu illa ma yuridu babu abinda ke kasancewa sai abinda Allah yake nufin ya kasance to anan ina so ka bambance akwai bambanci tsakanin irada da mashi'a akwai bambanci tsakanin nufi da kuma so duk abin da kaga yana faruwa a duniya Allah ya nufi abin ya faru ko da bai son abin misali Allah ya nufi annabi Musa ya zama annabi daga cikin salihan bayin Allah ya bauta wa Allah kuma ya da'awa zuwa ga Allah Allah yana son annabi Musa Allah ya nufi Fir'auna ya zama kafiri daga cikin waɗanda za su yi wa Allah ɗagawa kuma Fir'auna ya faru kamar yadda Allah ya nufi ya fara ya samu amma kuma Allah baya so kuma baya ƙaunar Fir'auna wala yarda li ibadihi al-kufr dan haka ka kiyaye abinda Allah yake nufi yana da fadi fiye da abubuwan da Allah yake so duk abin da kaga yana faruwa a duniyan nan na alheri ko na sharri haka Allah ya nufi su faru amma kuma ba haka Allah yake son munanan abubuwa ba ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu aiki nagari maganganu nagartattu suke tafiya ga Allah duk mugun abu baya dangantuwa zuwa ga Allah ashe in ka gane wannan jama'a nufi daban so daban yanzu a gidanka kana son wurin da kake zama kake cin abinci kana son wurin da kake kwanciya kana son wurin da kake hutawa ma'ana kana son dining table kana son bedroom kana son falo duk waɗannan wurare na annashuwa ne kana son su kuma ka nufi su faru a gidanka na'am sannan kitchen ka nufi kitchen ya faru a gidanka ka nufi banɗaki shadda da kwata su faru a gidanka
amma fa baka son kitchen baka son ban daki baka son shadda baka son kwata amma kuma ka nufi su faru dan me domin suna da wani amfani da suke maka amma a sofa yanzu yadda kake son ban daki yadda kake son dakin kwanciya haka kake son shaddarka da a ce da wata hanya da zaka rayu babu shadda a gidan kuma ka zauna lafiya zaka yi ko ba zaka yi ba ashe kaga baka son ta amma kuma ka nufi ta kasance a gidan haka ne dan me dan wata bukata ko to balle Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki ya nufi kafiri ya faru a duniya kuma kafirci ya faru dan me dan mumini ya gane darajar imani domin al'amura suna bayyana inda kishiyoyinsu ko kun gane wannan da kyau jama'a misali ana iya gane mai kuɗi ne in akwai talaka a wurin in aka je taro ne duk masu kuɗi ne yaushe za a gane falalan mai kuɗi ba za a gane ba dundun masu kuɗi ne idan kun gane wannan jama'a wannan kalmar ina son ku tsaya ku fahimce ta da kyau dan za mu zo mu samu ɗayar wannan din ita ce wala yakunu illa ma yuridu babu abin da ke faruwa sai abin da Allah ya nufi ya faru duk abin da kaga ya faru to Allah ya nufi wannan abu ya faru la tablughul awhamu wahami rudani ko rudewa baya kaiwa ga Allah Allah baya rudewa bayan haka kowa cikin halittu zai iya rudewa ko mutum ko dabba ko aljani ko kwaro ko kiyashi zai iya rudewa to Allah fa wahami baya iya kaiwa gare shi wala tudrikuhul afhamu sannan fahimta bata iya riska Allah na'am duk yadda ka kai da fahimta da kaifin basira duk yadda kake da kaifin fahimta ba za ka iya fahimta Allah a bisa yadda yake ba sai abin da ya so ka fahimta shine fahimta ba ta iya kaiwa ga Allah ba za ka iya cewa ka fahimci yadda Allah yake 100% ba abin da yake so ka fahimta shine fahimci yadda za ka bauta mai amma ka fahimce shi dan duk abin da zai sa ka iya fahimtar cewa kamar kaza ne an ce maka kuma laisa ka mislihi shay'un dan haka fahimta ba ta iya riska ta Allah madaukakin sarki ya zama ka iya fahimta hakikanin yaya Allah yake to wannan fahimta ba ta iya kaiwa ga Allah halittu ba sa kama da shi ku kiyaye wannan jumla jama'a wala yushbihul anamu halittu ba sa ainihin kama da shi halittun Allah madaukakin sarki mutane ko aljanu dabbobi ko tsuntsaye kwari ko ne babu ainihin abin da ya kama da Allah madaukakin sarki ina fatar mun gane duk abin da ya shafi halitta Allah madaukakin sarki to babu kama tsakanin shi da Allah dan haka waɗanda suka ce mala'ika jibrilu ko mala'iku ƴaƴan Allah ne na daga cikin dalilin kafircin su jama'a shine sun kamanta Allah da halittu dan mala'iku menene halittu ne cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne ƴan mata uba in ya haifi ƴaƴan mata akwai inda suke kama da shi wannan nakasawa ce ga Allah shi yasa Allah yace ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakazibuna daga cikin karirayin su cewa suke Allah ya haihu وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا can su ce mala'iku ƴaƴan Allah ne can su ce kuma aljanu ƴaƴan Allah ne Allah madaukakin sarki na waɗannan dalilai ne dake nuna cewa me dalilai ne dake nuna cewa kafircin dake cikin danganta ƴaƴa ga Allah daga cikin halittu shine me shine su halittun suna da kamata halitta naka danganta Allah cewa ubansu ne to me ya faru an danganta wa Allah kama kenan da halitta danganta halitta ga Allah kuma menene kafirci ne dan haka wala yushbihul anamu halittu basu yi kama da Allah ba
sannan hayyun Allah rayayye ne la ya mutu Allah baya mutuwa qayyumun Allah tsayayye ne da kanshi la ya namu Allah baya bacci a wani wuri ma cewa la ta'khuduhu sinatun wala naumun janjadi bai daukar Allah balle bacci dan haka jama'a waɗannan aqidunmu ne muke faɗi waɗanda su ne aqidun da Allah ya aiko annabi da su ya karantar da sahabbai sahabbai suka karantar da tabi'ai tabi'ai suka karantar da duniyar ilimi shine malamin nan ya tattara cewa mun yadda Allah rayayye ne Allah baya mutuwa Allah tsayayye ne da kanshi Allah baya bacci sannan khaliqun bila haja Allah mahalicci ne ba dan yana da bukata a wurin halittun ba Allah mahalicci ne ba dan yana da bukata a wurin halittun ba Raziqun Allah mai azurtawa ne bila mu'una ba tare da ya dora wa waɗanda ya azurta wani nauyi na su rinka bashi wata garama su rinka biyan shi wani albashi ko su rinka wani zubin adashi ko su rinka biyan shi wani abu sakamakon haka ba yanzu ka dauki kuɗi ka sayo mutum babur kana sa rai kullun da yamma zai rinka kawo wani abu haka ne to ba haka bane dangane da haƙin Allah game da Allah madaukakin sarki zai baka arziki ba tare da yana fatan kai mishi wani abu ba ba zai dora maka nauyin komai ba ma'ana ta farko kenan ma'ana ta biyu Allah raziqun bila mu'una Allah mai azurtawa ne ba tare da arzikin da ya baka ya wahalar da shi ba wani in ka ce ya baka jali sai ya jalin sai ya wahalar da shi to Allah madaukakin sarki in ya diba ya azurta ka to wannan arziki da ya diba ya baka bai rage mishi komai amma sahihiyar ma'ana ta wannan wuri ita ce abin da muka faɗi da farko ita ce Allah mai azurtawa ne ba tare da ya dora nauyin waɗanda ya azurtawa su rinka bashi wani abu ba Allah madaukakin sarki ya taimake mu mumitun Allah mai kashewa ne bila makhafa ba tare da yana tsoron me zai biyo baya ba duk wanda zaka kashe sai ka yi tunanin in ka kashe shi me zai biyo baya wannan abun ku koda bera ne ya gallabe ka a daki in kai shawara zaka kashe bera a dakin ka sai kai tunanin bayan ka kashe shi wace hanya zaka bi ka dauke gawar ka taimaka wari ashe sab da kake kashe bera kana da tsoron wari haka ne haka ne to amma Allah yana kashewa ba tare da tsoron kowa ba ba tare da tsoron me zai biyo baya ba ba'isul Allah madaukakin sarki shike tayar da matattu bila mashaqqa ba tare da ainihin wahala ba duk wani wanda ya mutu Allah zai tashe shi ba tare da Allah ya sha ainihin wahalar ba wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra kafirai ne suke dagawa su gab kashi yayi fari kwal su ce yanzu wannan kashi da ya kode ya kwal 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 wane ne zai iya tayar da shi sai Allah ya ce wanda ya halice shi tun farko halitta ba ta yi mishi wahala ba sai reborn ai duk wanda ya san aikin industries ya san ma'aikatu suna reborn sai a kai tsohon keken dinki ma'aikatar keken dinki sai a markade shi sai a dawo da shi sabo sai a je da gwangwamin madara tsoho sai a dawo da shi sabo wannan yana ba ma'aikatu wahala to balle Allah madaukakin sarki wanda shi ba sana'antawa yake ba ba kirawa yake ba halittawa yake shi ya kirkiro abin dan haka yace qul yuhyi allazi ansha'aha wanda ya kirkiro abin tun farko shi zai dawo ya raya shi rayawar ma yafi sauki ina fata an gane to Allah mai tayar da matattu ne ba tare da ainihin sun bashi wahala ba ما زال بصفاته قديما قبل خلقه الله بي taba gushewa ba da dukkan sifofin shi tunda kafin tinye hal tun kafin ya halitta Allah bai gushe ba haka yake da sifofin shi ma'ana kai mutun yanzu ba za ka zama uba ba sai ran da ka haihu kafin ka haihu kai ba uba bane ko to ba haka bane game da Allah Allah madaukakin sarki tun kafin ya halitta shi dama mahalicci ne tun kafin ya tayar da matattu shi dama ba'isu ne ko kun fahimta jama'a dan haka Allah madaukakin sarki bai gushe ba da siffofin shi tun dama
kafin ya halittar yana da siffofi daga cikin siffofin akwai siffar mahalicci tun kafin ya halittar lam yazdad bi kaunihim shay'an kuma Allah bai karu da kasancewa halittu da komai ba lam yakun qablahum min sifatihi da wata siffa wadda da kafin halittar bai da ita a'a ba haka bane game da Allah ma'ana abin da ake cewa shine samuwar halittu daga baya ba su kara wa Allah wata daraja ba wadda da ba shi da ita sai da yanzu ya halicce su sannan ya samu wannan darajar a'a tun ka halitta darajojin da yake da su yana da su ko da ya halittar kuma halittar su bata kara mishi daraja ba amma yanzu ka je ka samu academician a jami'a malamin jami'a gwargwadon darajar da yake samu ita ce gwargwadon yawan bincike da yake yana rubuce rubuce da gwargwadon yawan karatuttukan da yake yana ƙara digirori idan da za a ɗauke shi da single degree shi kwaya ɗaya yana nan yana tafiya ya ƙi zuwa ya digiri na biyu balle na uku ya ƙi yin rubuce rubuce ana nan wata ran sai a ce an kore shi amma Allah maɗaukakin sarki tun farko darajojin shi da yake da su haka suke ko da yayi halitta daga baya to bai karu da wata daraja ba yanzu dan yayi halitta a ce to yanzu ya samu ƙarin muƙami wanda da ba yi da shi sai da yayi halitta sannan ya samu ba haka bane gaba da Allah Allah dama haka yake darajojin shi da siffofin shi tun azal suna nan ko da kuma yayi halittu halittun ba su ƙara mai komai wanda da ba yi da shi ba jama'a kun fahimta da kyau Allah ya taimaka sannan sai malai yace وكما كان بصفاته أزليا كما يد الله يكد سفوفين شي تن أزل منين أزل كلمة أزل كلمة تي ود صفة تي بحوشي قوكا دقا العرب تي أبن دعي كي نفي إتا تي تنك تنك تن تومي بحوشي كي نفي دك تنك تن شيني تن كافن كافن تن انك تي كافن كذا تو كافن إتا كافن تن نفات أنجاني تو إتا تي أزليا ma'ana wa kama kana bi sifatihi azaliyan kamar yadda Allah ya kasance da sifofin shi tintintini kazalika la yazalu alaiha abadiyan haka kuma Allah ba zai gushe da waɗannan sifofin ba har abada dubi da in aka haife shi yana kwana bakwai siffar da yake da ita radda aka haife shi bayan kwana bakwai sai ka zo ka ga ta canza idan ya shekara 70 sai ka ga sifofin sun canza idan ka koma tsakiyar rayuwar shi shekara 30 sai kaga siffofin ba iri ɗaya bane to Allah ba haka yake dangane da al'amarin shi ba tunda yake haka yake da siffofin shi bai taba raguwa ba kuma waɗannan siffofin ba za su taba raguwa ba saboda tsawon zamani ko kuma juyin juya halin zamani dan da tsawon zamanin da juyin juya halin zamanin shi Allah shi ke sababbar da su dan haka jama'a wannan aqidar mu ce game da ainihin siffar Allah madaukakin sarki wanda yake tsarki da daukaka sun tabbata gare shi malam yace laisa ba'da khalqil khalq istafada ismal khaliqi ba wai sai da Allah yayi halittu bane sannan ya samu darajar sunan khaliqu ba sai da Allah ya halitta sannan ya samu wannan darajar ba wala bi ihdasil bariyati istafada ismal bari ba kuma sai sadda Allah ya fara diban kasa yana halitta da ita ne sannan ya zama albari ba mahalicci daga kasa tun kafin Allah ya dibi kasa ya halicci mutun dama sunan shi albari tun kafin Allah ya kirkiro halitta dama sunan shi alkhaliqu ko kun fahimta jama'a nan ana ƙara sharhin cewa ne yadda yake dama haka yake yin wata halitta bata ƙara mai wata siffa ko daraja ba ko kun gane jama'a Allah ya taimaka dan haka sai yake cewa lahu ma'anar rububiyya Allah yana da siffofi na rabbu siffofi na halitta shine ma'anan ma'ana din lahu ma'anar rububiyya Allah yana da siffofi na mahalicci la marbuba Allah baya da siffofin wanda ake reno ko wanda ake halitta siffar ubangiji ce da shi ba yana da siffar wanda ake halitta ko ake reno ba ina fata an gane wa ma'anal khaliq Allah shi yake da ma'ana ta mahalicci wala makhluqa Allah baya daukan ma'ana ko siffa
ta abokin halitta amma shi yana daukar siffa ne ta me ta ainihin ubangiji da siffa ta mahalicci bari tsaya in yi bayani saboda wata matsala da ta shafi wasu dalibai na ahli sunna da ba a karantar da su aqida ba basu san sunna ba akai rashin sa'a kuma Hausa te musu wahala sai suka zo suna inkarin in amfani da irin waɗannan kalmomi da muke cewa rabbu ma'anarta ubangiji har aka samu wasu matasa a Huntuwa da Kaduna sun yi rubuce rubuce akan kalmar rabbu me yasa saboda kristoci sun sa musu shubha wai kristoci mun ce musu ai kuna cewa Allah na da da tunda ku kuna cewa Allah na da da to kun zama kafirai sai suke cewa to ai kuma kuna cewa ubangiji to wane ne gijin tunda kuka ce ubangiji to gijin dan shi ne dan haka kuma Hausawa kun yadda cewa Allah yana da da kenan sai mu ce a'a asalin bahaushe ba ma guje ne a ƙarƙashin haka kalmomin da yake amfani da su irin kalmomin da Balarabe yake amfani da su ne a jahiliya sabda yake ba ma guje Balarabe a jahiliya yana kiran gunki da al-ilahu al-ilahu menene ma'ana al-ilahu abun bautawa da musulunci yazo ya karbi kalmar al-ilahu ko bai karbe ta ba ya karbe ta amma gawa ga Allah ba ga gumaka ba ba ma guje a kasar Hausa yana ainihin kiran Allah madaukakin sarki ubangiji abinda wannan yake nufi shine abubuwan da suke bautawa a kasa gumaka anan su suke kira giji giji me ma'anar giji abun bautawa abun bautawa shine ma'anar jiji to in aka zo Allah na sama baba gujan kasa Hausa ya yadda da Allah na sama amma kuma ya yadda da wasu alloli na bautawa a nan kasa kamar yadda bama gujan Balarabe ya yadda da Allah na sama kuma ya yadda da wasu alloli a kasa ko kun fahimta jama'a dan haka shi Balarabe in yazo waɗannan da yake bautawa a ƙasa sai ya ce musu al-ilahu ko al-alihatu wancan kuma fa sai ya kira shi Allahu kun ga ya bambance amma dai kalmomin asali daga wuri guda ne da al-ilahu da al da Allahu daga wuri guda suke dan haka Balaraben jahiliya in yace Allahu yana nufin na sama in yace al-ilahu yana nufin waɗannan da yake bautawa a ƙasa bama gujan kasar Hausa in yace giji yana nufin waɗannan da yake bautawa a nan ƙasa to in ya tashi nufar na sama sai ya ce uban giji me yake nufi da kalmar uba shine babba ba mahaifi ba in kai ba bahaushe bane mu Hausawa ne gangaran Hausawan asali muna kuma jin Hausa kuma mun yi karatu mun yi nazari mun yi bincike akan harshen Hausa kuma mun san menene asalin kalmomin Hausa duk kalmar da ta kakare maka kaje ka samu masana akai za su ainihin yi maka bayani menene asalin ta ya ake fadin ta dan haka sanda ba ma guje yake cewa ubangiji ba cewa yake yi babangiji ba dan haka ka kiyaye akwai bambanci tsakanin baba da uba akwai bambanci a Hausa akwai bambanci tsakanin uba kalmar uba tana daukar babba supario wanda ke sama tana daukar kuma mahaifi baba din kenan to sabda bama guje yake cewa ubangiji abinda yake cewa babban waɗannan allolin na ƙasa wanda shi a sama yake dan haka sabda bahaushe yake cewa ubangiji abinda yake nufi shine Allah mahalicci ba uba yake nufi cewa yana da wasu ƴaƴa ne masu suna giji ba wannan matsalar jama'a ta zama matsala wadda waɗannan matasan suka zo suka kawo a masallatan ahli sunna suka rikita ahli sunna suka kawo shubha a ciki cewa a daina cewa ubangiji sai dai a ce mahalicci a'a
kalmar rabbu da hausa in kace mai reno ko mahalici ko mai gudanarwa to baka bata ma'ana wadda take dauka ba amma ma'anar da kalmar rabbu take dauka ita ce kalmar ubangiji ma'ana Allah mahaliccin duk abubuwan da ake bautawa dan haka anan sai in kana da basira zaka fahimci maguzawan ma dake cewa Allah ubangiji to sun kai matuƙa wajen hikima ne dan abin da suke nufi wato waɗannan dinnan allolin na ƙasa to su ma suna da wanda yesu shine ma'ana babban giji ma'ana mahaliccin waɗannan gizagizan ina fatar mun gane dan haka Hausawa halal ne a cikin babin tauhidi da siffa da Hausa ku rinka amfani da kalmar ubangiji ya halatta na'am wannan ya dawo da mu kenan ashe lallai ne Hausawan zamani musamman ahlus sunna su tashi su yi bincike game da harshen Hausa domin harshen Hausa yanzu ya waye gari ya zama ɗaya daga cikin harsuna waɗanda ake yaɗa da'awa ta musulunci dan haka kar ku sake wannan harshen ya mutu a tsakaninku kuma kar ku sake ba ku da malaka lugawiyya ba ku da ƙwarewa da gogewa a cikin harshen Hausa za ku iya haifar da fitina da matsala domin mafi yawancin yanzu matasa da suke ɗaukar kansu malamai ne suna wa'azi suna tafsiri da Hausa mafi yawanci ba sa jin Hausar da za su iya bayyana musulunci da Hausa sai su ta kame-kame tsakanin Larabci saboda sun yi haya Islam ko kuma ainihin Turanci saboda sun yi ainihin NCE Hausa da Turanci duk wannan matsala ce dole ne ku samu malaka lugawiyya ku yi adab na Hausa manyan malamai irin su Dr. Abubakar Imam da waɗanda suka biyo bayan su daga baya-baya irin su ainihin Ibrahim Yaro Yahaya sun tsaya sun tantance duk abin da kake so game da harshen Hausa jama'a an riga an yi bahasi an yi bincike a kan shi sannan manyan malamai a harshen Hausa a yanzu irin su Professor Aliyu Bunza da irin su Dr. ainihin wato Abdullahi daga Jami'ar Bayero bincike suke ƙara yi har yanzu game da harshen Hausan nan ya za a inganta shi wanda wannan binciken har ya ba wani professor ƙwararre a cikin ilimin boko bayarbe tsoro sai ya tsorata wannan professor shine wani shoyinka ya ce ina jin tsoron harshen Hausa tare da cewa ina ƙin harshen amma ina da yaƙinin nan gaba sai jikokina sun yi magana da shi baban kowa ba saboda yadda ya ga harshen Hausa yake cin mutane mutane suke rikidewa suke zama ainihin Hausawa na'am ni dinnan da nake maka yanzu Bahaushe ne gangaran me nake nufi assimilation ne ni ma rikidewa ne Bafulatani ne gaba da baya amma saboda irin yadda harshen Hausa yake cin kabilu yau duk wanda ya kusanci Hausawa kafin shekara 30 zuwa 50 sai yaren shi ya bata sai ya koma nasu yake yi shine assimilation ashe wannan harshen jama'a harshe ne da ya kamata a tsaya a yi bincike a kan shi turawa sun yi bincike game da wannan harshe fiye da shekara 100 sun yi rubuce-rubuce a kai yayin da muka tashi muka yi nazari muka yi bincike a cikin wannan harshen sai muka gane da yawancin turawa da suka yi karatu a wannan harshe shekaru 70 zuwa 100 da suka gabata ba su ma goge game da ainihin harshen ba amma saboda a lokacin waɗanda ke karantar da su harshen Hausar ba sa jin turanci kyakkyawa sai aka samu turawan ma da aka karantar Hausar ba su iya ba don baka jin yaren shi Bature yadda ya kamata ya za ka yi ka karantar da shi naka yaren don haka sai ku ga in ka je garin mai ruwa na jihar Katsina mai ruwa ya suke rubuta ruwa din sai a sa RUA yanzu wannan an rubuta ruwa ne da turanci sannan ka zo Zaria ya ke rubuta Zaria RIA sai a sa Zaria da Hausan nan tashi karanta Zaria ne amma da turanci ne Zaria saboda lokacin turawa ne duk suka bi suka yi waɗannan rubuce-rubucen sakamakon wannan sai aka samu kurakurai da yawa sai suka faru ashe jama'a wannan harshe na Hausa wannan da ka ɗan tsuntsunta a waje
to bai ishe ka zo ka ce zaka yi da'awar musulunci da shi ba musamman har ka zo ka ce zaka ci gyara na wasu kalmomi da ake amfani da su jama'a wannan kuskure ne babban kuskure yanzu matsalar da muke fama da ita kenan game da ƴan kananan ƴan jaridu da sababbin ƴan jaridu sai ka ji yana labarai kalmomin yaje ya fassara su bai fassara su yadda ake so ba dan haka duk abubuwan da ka san turanci yana da shi na ka'idoji the syntax the semantics the phonetics the phonology the discourse analysis turanci yana da su larabci yana da balaga da adab da naqadi da wa duk hausa tana da su malam ibrahim yaro ya haya malamin mu ne daga jami'ar bayero jama'a ya zauna di yayi rubuce rubuce game da duk abin da ake bukata game da harshen hausa sannan yanzu professor aliyu bunza ɗaya daga cikin manyan masanan harshen hausa na duniya yana jami'ar danfodio a sokoto masani ne game da harshen hausa in kana neman bayani ire-iren waɗannan malamai zaka je ka samu amma irin yadda matasan mu suka dauka wai saboda an haife shi a tukur-tukur ko tudun jukun ko a miciya ko a cikaji wannan kadai ya isa ya iya hausa wanda zai naqadinta to kamar da laraban da aka haifa ne a makafa yau ko madina yace wannan larabcin ya ishe shi yayi naqadin tafsiri da hadisi da ainihin ake magana da su lallai ne yaje ya koyi ainihin harshen larabci dan haka matasa zuwa za ku kuje ku koyi harshen Hausa kuma ku rinka bincike game da harshen Hausa Allah ya taimaka na'am wani ya iya cewa to karatun zai yi yawa kenan ashe kafin a zama malamin na'am ai so ake in ka zama malami ka zama nagartaccen malami ba malamin da zai kawo confusion ba ba malamin da zai kara ruda mutane ba ina fata an gane so ake rudanin da ake ciki ka fitar da mutane ba kuma kai ka kawo rudani ba Allah ya taimaka dan haka lahu ma'anar rububiyya Allah yana da siffa ta ubangizantaka ma'ana Allah madaukakin sarki ubangiji ne to yana da siffar kasantuwar ta shi ubangijin ne wala marbuba Allah ba shi da siffa ta cewa shi wanda aka halitta ne wa ma'anal khaliq Allah yana da ma'anan mahalici wala makhluqa Allah bai da ainihin siffa ko ma'ana ta ainihin wanda aka halitta wa kama annahu muhyil mauta ba'da ma ahya kamar yadda Allah yake shine mai rayar da matattu bayan da ya raya su din bayan da ya raya matattu aka ce mai mai raya matattu ko kun fahimci maganar jama'a ku fahimci wannan jumlar dan wannan wuri yana daya daga cikin wuraren da ke dan ruda mutane a littafin wa kama annahu muhyil mauta kamar yadda Allah shine mai rayar da matattu ba'da ma ahya bayan da ya raya su din wato sai da ya raya su sai muke ce mishi muhyil mauta ko to sai malam yace istahaqqa hadhal isma Allah ya cancanci wannan sunan qabla ihya'ihim tun kafin ya raya su din ba sai da ya raya su ne ya cancanci sunan ba dan mutane za su ga sai da ya raya su sannan ba a ce shi mai rayawa ne ko sai malam yace a'a istahaqqa hadhal isma qabla ihya'ihim Allah ya cancanci wannan sunan tun kafin ya raya matattun dama shi muhyil mauta din كذلك استحق اسم الخالق قبل انشائه نا كما يا يا سي زما وجه معنى كده ايه زي يا دوكان هكا ان اني مشي بما با زي يا دوكان هكا ya zama nan da aka ce wala marbuba baya daukar wato siffa ta abin nan wanda ake reno wala marbubun sai dauki shi Allah madaukakin sarki me shi ba wanda ake reno bane ya zama ya koma kamar suna kenan eh zai iya insha Allah to sai ce kazalika istahaqqa ismal khaliqi haka kuma Allah ya cancanci sunan mahalici qabla insha'ihim tun kafin ya kirkiro halittar halittu kuma shi ya cancanci sunan a ce mai mahalici jama'a kun gane wannan da kyau engineer sai yayi engineering sannan ake ce mai engineer doctor sai yayi doctorism sannan za a ce mishi doctor
filosofa sai yayi philosophy za a ce mishi philosopher ko to ba haka bane game da haƙƙin Allah Allah tun kafin ya kirkiro halittar shi al-khaliqu ne ba wai sai da halittar ne ya zama khaliqu ba zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir domin kuwa shi Allah mai iko ne akan komai wannan kuma wata aqida ce ta mu jama'a cewa zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan komai musulmi aqidar su kenan amma an samu wasu da suka karkace suna cewa Allah madaukakin sarki lahu ko kuma bi annahu ala ma yasha'u qadir ko kuma Allah ala ma yuridu qadir wannan duk kuskure ne ku kiyaye bambancin aqidar musulunci ita ce inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah yana da iko akan komai aqidar da ta saba wannan ita ce qadirun ala ma yuridu ko qadirun ala ma yasha wato Allah yana da iko ne ga abin da yake nufi kawai abin da zai da nufi fa bai da iko akai Allah mai iko ne akan abin da yake so abin da baya so fa bai da iko akan shi to wannan aqida ce ta jahamawa za ku ga da ike su suka reni mutanen kasar nan a da za ku ji mutanen kasar nan kawai sai ka ji mutun yana magana sai ya ce qadirun ala ma yasha Allah mai iko ne akan abin da yake so a wannan muguwa aqida ce Allah mai iko ne akan komai Allah yana da ikon ya juya Fir'auna ya zama salihi yana da iko Fir'auna ba yafi karfin Allah bane ko kun gane dan haka ashe Allah yana da iko akan Musa yana da iko akan Fir'auna ba wai yana da iko akan Musa ne bai da iko akan Fir'auna ba kawai a'a Allah mai iko ne akan komai kun fahimci aqidar yanzu yawa Allah ya taimaka wa kullu shay'in ilayhi faqir kuma komai mai bukata ne zuwa ga Allah komai yana da bukata zuwa ga Allah wa kullu amrin alayhi yasir kuma komai mai sauki ne ga Allah la yahtaju ila shay'in Allah bai da bukatar komai laysa kamithlihi shay'un domin kuwa babu abin da yake kamar shi wa huwa as-sami'ul basir Allah mai ji ne kuma Allah mai gani ne suratul shura aya ta 11 jama'a waɗannan duffa ana fassara ne da sharhi game da bangaren la ilaha illallah wahdahu la sharika la har yanzu ba a zo sharhi game da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam kalmar shahada din bangaren farko ake ta sharhi yanzu nan siffofin Allah ne da darajojin shi ake ta tabbatar mishi shi kadai ko sai yace khalaqal khalqa bi khalqi ilmihi Allah ya halicci halittu da ilimin shi ma'ana duk halittun da Allah yayi yayi su ne a bisa ilimin shi babu wata halitta da ta faru ba tare da Allah ya santa ba a cikin sanin shi yayi ta ko kun fahimta jama'a domin na daga cikin gazawar da halittu suke fama da ita ita ce abu yakan faru gare su ba tare da sanin su ba ko ba tare da ikon su ba kuma a cikin mulkin su yanzu a gidanka akwai wani kwaro yana nan yayi gida yana da ƴaƴa da jikoki a cikin gidan da ka siya shi kuma ba siye ba kuma baka da iko da shi kuma ma baka san da shi ba haka ne ko ba haka ba to game da haƙin Allah ba haka bane duk abin da yake faruwa to da ilimin Allah da sanin Allah mai dan wake da take jefa dan wake akwai dan waken da zai balle ya fada bata jefa shi ba kuma ya fada ya je dahu kuma bata san da shi ba kaga yafi karfin ikon ta kenan kuma ba cikin ilimin ta ba haka ne ko ba haka ba in ta tashi dibowa sai wani ya fada kasa ba da sanin ta ba ba da ikon ta ba yafi karfin ta ne haka ko to ba haka bane game da Allah duk abin da kaga Allah yayi da sanin shi ina fata an gane wa qaddara lahum aqdaran dan haka Allah madaukakin sarki ya tsara wa halittu tsare tsare shine kaddara din kowace halitta Allah ya mata tsari Allah ya wa halitta tsari game da yadda ita za ta kasance in ka ga namiji ko haka Allah ya tsara shi ya zama namiji Allah bai tsara shi ya zama mace ba idan ka ga mace Allah ya tsara ta ta zama mace Allah bai tsara ta ta zama namiji ba idan ka ga an samu da mata maza yana da nono yana da farji yana da azzakari yana da gemu
halittun maza da mata a jikin shi a cikin sanin Allah ne amma an kaje wurin likitoci da masu bincike game da halitta sai su ce akwai tangarda ne da kuskure da ta faru su fara maka wani gwalangwaso duk ƙarya suke yi Allah madaukakin sarki a cikin ilimin shi ne da sanin shi haka ta faru bara fadi da Hausa dan ka gane da gangan Allah yayi haka yana sani yayi haka haka ya tsara abin ya kasance ba wai halittar ce tafi karfin shi yana kokarin yin namiji da mace sai suka subuce suka rikide suka zama abu daya sai aka samu mata maza ba a'a haka ya mutu ya halicci wannan dan namiji mace in ya ga dama ya rinjayar da bangare daya in ya ga dama kuma ya daidaita su gaba daya saboda haka duk abin da kaga Allah yayi to yayi ne a bisa haka ya tsara na daya kenan arziki duk wanda ka gani da arziki haka Allah ya tsara arzikin ya same shi ta gado ne ko ta noma ya same shi ta sata ne ko ta dukiyar halal yadda ka gani din haka ne Allah ya tsaro ya rage in akwai muni a ciki to haka Allah ya nufa amma Allah baya son muni in akwai haske da alheri a ciki haka Allah ya nufa kuma haka Allah ya so ina fatar mun gane idan kun gane wannan sai ka dauki dangane da ajali ma haka ne sai ka dauki dangane da rayuwa haka ne dangane da mutuwa haka ne dangane da mukamai haka ne dangane da aure da haihuwa haka ne dangane da idda zaka zauna da abin da zaka ci duk gaba ɗaya komai Allah ya riga ya gama tsarawa mutane ya gama tsarawa dabbobi ya gama tsarawa tsuntsaye halittu komai Allah ya gama tsarawa idan damunar bana za ta zo da albarka Allah ya riga ya gama sani ya tsara haka in za ta zo akasin haka Allah ya sani ya tsara haka dan haka wannan maganar jama'a tana tabbatar da siffa daga cikin siffofin Allah waɗanda mu musulmi muka yarda da su qadariya kuma ba su yarda da su ba ina fatan mun gane wa daraba lahum ajalan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya wa dukkan halittu ajali kowace halitta tana da ajali jama'a ku ji wannan da kyau kowace halitta tana da ajali idan kuma ajalin ya zo babu jinkiri to amma yazo cikin nassoshi na alqur'ani da sunnah annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah yake cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitabi Allah na share abin da yaso ya tabbatar da abin da yaso domin matattarar bayanai tana wurin Allah madaukakin sarki hadisi yazo sahihi cikin sahihul bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani dangane da cewa Allah madaukakin sarki yakan tsawaita wa wani bawa daga cikin bayi rai ko kuma ya kara mai arziki ba dan komai ba saboda biyayyar Allah da kuma kyautata wa zumunci da kuma sadar da zumunci da kuma kyautata wa iyaye wato waɗannan abubuwan suna sa Allah madaukakin sarki ya share ajalin da ya kaddara wa wani ya jinkirtar da shi ko kuma ya ainihin dawo da shi baya me tafsili game da wannan magana tafsili game da wannan maganar jama'a idan Allah ya halicce ka ya kaddara maka zaka shekara 70 a duniya amma sai yasa wannan kaddara ajalin yayi shi ne mu'allaq wato yana da alaka da in kai mai biyayya ne to zaka shekara 70 din in kuma mai saban Allah ne to 40 zaka yi to in ka zama mai biyayya sai ka shekara 70 in ka zama mai saban Allah sai ka shekara 40 to wannan shine ma'anar yamhullahu ma yasha'u Allah yana share abin da yaso daga ajalin da ya dibawa masu rai wa yusbitu kuma yana tabbatar da abin da yaso abu na farko kenan abu na biyu biyayya iyaye da sadar da zumunci suna kara wa mutum arziki suna kara wa mutum shekaru shekara 40 aka kaddara mishi zai yi amma shekara 40 kuma ta zama mu'allaka akai in yana sadar da zumunci zai shekara 50 in kuma baya sadarwa zai ainihin shekara 40 din wannan tabbatacce ne a cikin aqida nassin alqur'ani da sunna malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka akwai littattafai na musamman da suka rubuta akwai kuma sharhohi da suka tsaya suka yi daga ciki in ka karanta daidai wannan wurin na babban sharhin wannan littafin za ka samu gamsassun bayanai akan haka
الإمام المرعي المقدسي يا ربوت للتافي أكن هكا الإمام الشوكاني يا ربوت للتافي أكن هكا وأند أبند ساق وأندك يتكلم لتتفين شين الشرح وأنا أيويد حديثي دن هكا صادق دزمنشي بيير إياي دين الله ينا أينهن جين كرتا ومتين يكارا مشقوانكي sai wasu suka yi tawili da cewa abinda ake nufi shine ƙara albarka a cikin rayuwa ba ƙara kwanaki ba me suke nufi sai suka ce da ayar ta ce Allah yana tabbatar da abinda ya so ya share abinda ya so hadisan suka ce ana ƙarawa abinda suke nufi shine sai shekara 40 a duniya amma sai aikin da dan shekara 60 ma da yi ba shine kenan ya zama kamar ya shekara 60 din sai ka ce wannan tawili ne wanda bai halatta a karbe shi a irin wannan wurin ba ba dan komai ba saboda dalilin da ya kai su ga wannan tawilin abu ɗaya ne ayoyin da Allah madaukakin sarki ke cewa inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar idan ajalin Allah ya zo ba a jinkiri sai suka ce waɗannan ayoyin dole ai kokarin hada su da wannan ayar da waɗannan hadisan sai aka ce ba ku fahimci ayar ba duk ayar da take cewa in ajali ya zo ba a jinkiri ana nufin in har ajalin ya zo to ba za a ƙara ba amma kafin ya zo fa to shine za a iya challa shi gaba dan haka ma'anar ayoyin kowace da ma'anar da take dauka idza jaa ajalullahi to la yu'akhkharu in ya zo din to ba a jinkirtawa amma kafin ya zo fa to yamqullahu ma yasha'u Allah na iya rage abin da yaso wa yusbitu yana iya tabbatar da abin da yaso wannan shine ma'ana ayoyin dan haka babu rikici a cikin al'amarin ina fata an gane Allah madaukakin sarki ya taimake mu dan haka jama'a ku matsa dangane da bin Allah da kyautatawa iyaye da sadar da zumunci waɗannan suna ƙara ainihin tsawon kwanaki Allah ya taimake mu to sai yake cewa ولم يخفى عليه شيء قبل أن يخلقه باب أبن ديقو يغى الله كافين يحلت حلتو مثالي جماعة فرعون كافريني حالين دي فرعون زي إن أنحلت شفا بيقو يغى الله با باوي الله يا فرعون بني يزم متومين تركي فرعون يزل يزم متومين بنزا حالين فرعون تنكا فن أحلت شفا سننيني غى الله shine malai yake cewa walam yakhfa alaihi shay'un qabla an yakhluqahu babu wani abu da ya boyu ga Allah kafin ya halicci bayi wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahu domin Allah ya san abin da za su aikata tun kafin ya halicce su tun kafin Allah ya halicci bayin ya san wane zai zama na gari wane zai zama na banza kuma Allah ya zartar da abin da ya nufi ya faru ina fatar an gane وأمرهم بطاعته الله مدوكين سركي يا عمرتي باين شي da yi mishi da'a wana hahum amma asiyatihi kuma ya hane shi game da ya hane su game da saba mishi to jama'a kun ji inda ake rarrabewa da Allah ya tashi halitta yayi su duka kuma ya san da akwai na banza akwai na gari da yake ya nufi yayi su haka a samu na banza a samu na gari amma sai bai bar su haka ba dan kar su samu hujja wajen saba mishi sace ai shi ya halicce su ai Allah da baka nufa ba da ba mi kafirci ba ai da baka nufa ba da ba mi kaza ba sai Allah ya umarce su cewa su yi mishi biyayya kada su saba mishi to kun ga yanzu kenan ba za su yi amfani da kaddara da ta hau kansu ta kafirci su ce za su saba wa Allah ba don Allah ya yanke hamzarin su ko ya ce a bi shi kada a saba mishi ko kun fahimta da kyau jama'a saboda haka Allah madaukakin sarki ya umarci bayi da ainihin wato yi mishi da'a kuma ya ainihin hana su game da ainihin saba mishi jama'ar musulmi karatu yayi karatu amma kuma lokaci ainihin ya taho wanda ba na son lokacin ya kure sai ainihin na dan yi wani tambihi dangane da wannan littafi ne wanda tun sa'ad da aka rubuta shi har zuwa wannan zamani manya-manyan malamai irin su Sheikh bin Baz da Sheikh Ibn al-Uthaymeen da Sheikh al-Albani sun ta yin wasiya akan abada muhimmanci game da karantawa da karantar da littafin nan dan haka wannan littafi jama'a yanzu gashi kun ji muna karanta shi
mun karanta shi a baya muna kuma ta ci gaba da karantar da shi to akwai hidima wadda ainihin wannan littafi nayi wa wannan littafin gata daga cikin hidimar akwai fassara ta Hausa wannan fassara ta Hausa insha Allah ta'ala a ƙarshen karatun wannan littafi zan dauko ta in baku amma wannan fassara kamar yadda ka san kasusuwan mu na hoto da na murya mallakar darul hadisi ne haka ita ma fassarar mallakar darul hadisi ce a matsayina ne na daya daga cikin ƴaƴan darul hadisi ne wannan fassara dan haka darul hadisi idan ta bada wannan fassarar ta yadda kowa ya je photo star ya samu ya karanta amma bayan haka bata yadda kai komai a jikin wannan fassarar ba bata yadda ka je ka buga ta a matsayin littafi ba ko kai wani abu har sai ka zo ka dauki izini rubutaccen izini daga ainihin darul hadisi dan haka fassara dai gashi ta wannan littafi chap gaba ɗayan littafin na ainihin gama fassara shi yau shekara 2 da gama wannan aiki na fassara shi da Hausar boko sannan akwai wani babban malami mai suna Dr. Suhaib Hassan in kana kallon tasha Al-Huda ta turanci zaka rinka ganin shi malami ne India ne ya kware game da harshen turanci shi ma gashi ya fassara ta da turanci ya sa mata the Muslim Creed aqidar musulunci ko aqidar musulmi waɗannan fassarorin gaba ɗaya jama'a da wannan fassarar ta Hausa da fassarar ta turanci sannan kuma da matinin ta na Larabci wanda ke dauke da ta'aliqat din Ibn Baz da ta'aliqat din Albani da makamantansu a file guda muka sa shi muna fatan ya zama littafi mujalladi guda wata rana insha Allah dan haka idan mun kammala karatun wannan littafi zamu ba da ainihin wannan fassara jama'a wanda kamar yadda kuka ji na yi haka mai sai da ne abin nan tarihin shi malamin tukuna da Hausa sai da ne tarihi gashi nace takaitaccen tarihin mawallafin littafin al-Imam at-Tahawi to haka da na gama fassarar da na gama ainihin tarihin nashi kuma sai nazo sai na fassara littafin gashi a cikin wannan shafi na full scope wajen ainihin shafi 30